rabawa kala-kala. Ai ni ba a Najeriya nake ba ni ba. Ba wai a zaune nake ba fa kar ku tuka wai da ba a nan nake a ni ba a Saudiya nake. A birnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma aka ce in dawo ba ma butulcewa Allah, duk abin da Allah ya hukunta mai kyau ne. Amma duk abin da mutum yake samu a Najeriya bai kama kafar abin da nake samu a Madina ba, balle ya zo kusa da shi. Ko kusa ba zai yi ba. Malin ya ce wai har da abadin abin ko kusa ba zai kai ba. Wasu mu da suka dawo wallahi abin ba a ba su kashi ɗaya cikin ukun abin da suke samu a inda suke. Ina karantarwa a Madina tun daga 2014 na fara aiki da su, ina barin Ingila 2010 na bar Najeriya na tafi Birtaniya, zuwa 2014 daga can Saudiya su da kansu suka biyo ni har Turai suka same ni suka ce ana so na zo jami'ar musulunci ta Madina in karanta. Ni ban taba neman su ba, su suka mun email suka neme ni, suka zo suka shirya mitin a London, na zo in same suka ce daga jami'ar musulunci aka turo su, ku same ni waye ba ku sunana, suka ce ba bukatar in tambaya. An ba su sunayen masu wanda suke da kaza da kaza da kaza, aka ba su sunayen sama da mutum 80 a duniya, da suka duba wasu abubuwa suka yi contact suka takaita zuwa ga mutum 8, suka kai wa shugaban jami'a ya ce a nemo mutane 5, to ina cikin guda 5 ɗin. Muka yi mitin da su muka yi discussing, na ce to me da me ne terms na aikin da za a yi da ku, suka ce to suna ba da salari wa matsayin irin nawa kaza, amma na faɗi nawa nake bukata a ƙara mun za a ƙara. Na yi kawaici na ƙara iya abin da nake ga ya ishe ni ba wata matsala, na gama ina yi suka ce an amince. Don haka ni na yanka wa kaina abin da nake so. Na tafi Madina ina karantarwa, don haka ina can 2014-2015 duk waɗannan kacaniyar ba na nan, har aka yi siyasar 2015 a kammala a can a news muke ganin ku kuna labari, mu ba ma nan ba ma nan ma bare mu sa baki, har aka yi aka kammala, ni ba na Najeriya ba, ba na ma Najeriya bare na cewa na kowa ne ba na nan ba, kawai gani muka yi komai an yi ba ma nan mu. Ina zaune a can ba a nan ba, Allah ya kaddara mutum yana zaune a can, ‘ya'yanka suna haddan Qur'ani a harami masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna karatu a can. Ina zaune a cikin Faisaliya ta fi kowace anguwa tsaro da kyau a cikin garin Madina, don gwamnan Madina ma anguwar mu daya, kuma in zan yi sallah a anguwa tare muke sallah da shi. To ai ba wani abu bane, amma da ya faru aka ce wasu yan an ce ana so ka dawo ka bada gudunmawa a kasar ka. VC shugaban jami'a na jami'ar musulunci a lokacin, Allah ya sa masa kaunata ga duk waɗanda suke shiga intanet za su ga ko a image ne akwai hotuna na da shi. A duk malaman jami'a musamman wanda suke daga wata ƙasa ba mutumin da ke da kusanci da shi irina, saboda ni ina zuwa na ganshi kai tsaye, kuma takarda a jami'ar in aka fassara turanci zuwa larabci ko larabci zuwa turanci baya taɓa yadda takardar tafi da sai na karanta na ce ta yi. Har gida zai turo sakatare ya ce ga fassarar da aka yi kaiwa ne duba ya yi ko bai yi ba. Kuma a masallacin Madina nake sallah wani lokaci da colleague mu fita mu yi azahar da la'asar a can, mu koma mu yi magariba da isha a can, asuba ne kaɗai na fi a anguwata, sannan duk sati kwana 5 ko kwana 10 sai na je Makka na yi umra. To, but misali ɗaya zan bayar na sacrifice, mutum ya gode wa Allah. Lokacin da zan tafi can ina isa Madina na samu ana taryata daga asalin airport da mota, aka kai ni masauki aka ajiye ni. Ina fita na ba su documentation, sai aka ce to akwai ɗan kuɗin da mu muke cewa 28 days. 28 days za a baka. Ka san nawa aka ban 28 days? Tsakani da Allah a 28 days an bani kuɗin da ya kai naira miliyan 8. Amma ran da na dawo Najeriya a 2016 mun gode Allah. Abin da aka bani a 28 days a Najeriya shine naira 500,000 da kada. Allahu Akbar. Can ya fi miliyan 8, kuma inda nake da mota ake zuwa ɗauke ni a kai ni. Amma a nan da na zo a wannan 500,000 da kaɗan shine. To in ba sacrifice ba me za ka yi? Lokacin da aka ce dawo, na samu VC na ce masa an ce in dawo ƙasa ta, ya kama kai ya yi shiru, ya ce in maslahar kaina ne
wallahi ba na so ka tafi in maslahar kaina ne, amma maslahar al'ummarka wanda kuke yare ɗaya gari ɗaya aka haife ku tare kuka tashi tare, duk gudunman da za ka bar a duniya wancan ya fi a nan. Sai ja mun aya ta ƙur'ani da ke cikin suratul ra'adi aya ta 11, inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da wannan yayi istishhadi, professor ne na hadisi, yace dukkan wata al'umma hal da take ciki Allah baya canja mata sai ta canja da kanta. Haka ku koma kasar ku gyara kasar ku. Wannan ita ce ayar, sai ku koma ku gyara, ba wani zai gyara muku ba. Yace mala'iku ba sa gyarawa. Yadda kaga Saudiya a nan ta yi kyau fa 'yan Saudiya suka gyara ta, ba mala'iku Allah ya turo suka gyara Saudiya ba. So da haka kuma sai kowa ya koma kasar sa ya je gyara ta. Yace in ka je ka gama gyara ka bada gudumawarka, ran da kake bukatan dawowa ko ina jami'a ko bana nan ka gaya mini, insha Allah za ka dawo. To wannan kawai na bada misali ne. Haka Dr. Kabiru a wannan hali ya bari su, a ka'ida an ce kasarka ba abin da ya kai kasarka, kuma bana da na sani, kuma ina da peace of mind na abin da nake yi, saboda duk abin da za ka yi kai tsaye kana yi wa al'ummarka ne, da a cikinta aka haife ka a nan ka yi wayo, kuma ko me ka zama ita ce gatanka, ko me na zama a Saudiya nan din shine gatana, kuma ba inda nake ji da shi a duniya bayan haramin Makka da Madina irin Najeriya. In ban so kaina ba wallahi a Najeriya ma fantami. Allahu akbar. Na'am. Ku yi haƙuri. Na'am. Wani lokaci sai da ƙoro-ƙoro kuke ganewa. A Najeriya ma fantami. A nan aka haife ni, a nan aka binne cibiyata. Allahu akbar. Ai fantami baya suna na officially, babana Allah ya ji kansa bai sa ba, amma na saka. Siffa na uku na jama'a da Allah yake so su ne waɗanda suke zuwa mai al-khitimam bi husnil khatima, wato kammala rayuwarsu da kyakkyawan ƙarshe. Wannan kuma idan sun bar duniya siffa na jama'a da Allah yake so. Hadisi ya inganta cikin sunan na Imam At-Tirmidhi da Imam Abu Dawud rahmatullah alaihima, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadisi ne hasan. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare ke cewa inna Allah idza ahabba abudan assanahu, idan Allah yana son bawa yakan assala rayuwarsa. Qalu wa ma assaluhu, suka ce menene assala rayuwarsa? Manzon Allah yace yuwaffiquhu Allah azza wa jalla amalan hasana, menene baina yadai ajalihi, shine mutumin sai Allah ya masa baiwa da yin wasu ayyuka na kwarai daf da barin duniyansa. Yanzu yana gama aikin kwarai sai ya rasu, ko yana cikin biyayya zuwa ga Allah sai ya rasu. Allah ya gafarta wa dan uwa Malam Ja'far Mahmud Adam, jiya ya cika shekara 2 daidai a ƙasa. Jiya da muke magana in ka bi, Allah ya ɗauki rayuwarsa on 13 yaushe? April yau nawa? 14. A'a, April ne ba March ba ne. 13 April ne. Yau da muke magana shine shekararsa 2 da kwana 1 a ƙasa. Ko da ya yi wa Allah kuskure, irin kyakkyawan ƙarshe da Allah ya bashi ya dace mu mar kyakkyawan zato. Ba ma nan kadai ba, wanda ke kin Malam Ja'far Allah ya gafarta masa, ran da Allah ya dauki rayuwarsa, in kana bin jarida ko gidajen rediyo zaka ga mutum na yabonsa kuma abokin gabansa ne. Allah ya maka kyakkyawan karshen da abokin gabanka dole sai ya yabe ka. Ka rasu ranar Juma'a, alamar husnul khatima ne. Kana sallah, alamar husnul khatima ne. Kana jagoranci waje Allah lil muttaqina imama, alamar husnul khatima ne. Kana sujada, aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajidun, mafi kusancin da zaka samu da Allah kenan. Kuma ka zo kai kalmar shahada. Kuma wani ne ya kashe ka, duk wanda ya kashe wani, manzon Allah ya ce duk zunubansa ya ɗebe. Duk zunubanka wanda ya kashe ka ya ɗebe. Akalla ko waɗannan kyakkyawan ƙarshe guda 7 ba su isa ba. To dauki irin su Mujahid bin Jabr rahmatullahi alaihi, shi ba wanda ya kashe shi goshe sa a ƙasa Allah ya dauki rayuwarsa, kawai yana son Allah ya dauki rayuwarsa. Ga wanda ya rasu yana aikin haji, manzon Allah yake cewa me, la tughassiluhu wa la tuhannituhu fa innahu yub'ath yawm al-qiyamah mulabbiyan. Ya rasu yana labbaik Allahumma labbaik, manzon Allah ya ce kada ku sa shi alkafani, kada ku sa masa turare, kada ku masa wanka. Zai tashi gobe kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, shine abin da yake fada filin kiyama. A lokacin da wani kuma ya mutu a filin kwallo yana ego, haka bai tashi a filin kiyama. Dan yubu asu kullu abdin alama mata alaihi, duk wani mutum abun da ya mutu akai Allah yake tada shi.
na hudu daga cikin siffar bayan da Allah yake so su ne Allah yakan sa kaunar bayan Allah a zukatansu. Imamul Bukhari rahimahullah dai tashi magana akai yace in za su yi magana sai ga jama'a na jin maganar su. Idan littafi suka rubuta Allah yana bashi karbuwa, idan kaset suka yi Allah yana sa yana watsuwa. Duba kasusuwan dan uwa Malam Abdulrazak ya haifar yadda suke watsuwa kamar masara haka ake sayan su. Idan suka yi program ana saya, idan sun yi magana tana tasiri, idan sun rubuta littafi ana bukata. Yace to siffar bayin da Allah ke so kenan alkabul. Misali duba muwatta ta Imam Malik rahimahullah, an yi sama da muwatta 100. Yau idan nace ka kirga guda 10 baka san su ba, kwaya ɗaya ta saura shine alkabul. Wani zai rubuta littafi ko kyautai bar ba a bukata, wani zai iya zama ya sifa da sala ko kyautai bar baka bukata, wani kuma zai yi da kuɗi zaka je ka saya saboda kana son me ya faɗa. To shine Allah yana sa kaunar bayin Allah na kware a zuciyarsu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne. Manzon Allah yace inna Allah idza ahabba abdan da Jibril fa qala inni uhibbu fulan. Idan Allah yana son ba sai kira Jibril sai ya ce ina son wani. Idan ya gaya Jibril sai Jibril shi ma ya so shi. Bayan Jibril ya so shi me zai faru a gaba? Yace sai kuma ya gaya wa yayi shele ya ce Allah yana son wani. Shelan sai bayan Allah na kware su so shi.